Assalamu alaikum. Barkanku da sake faruwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka. So a yau za mu yi magana akan zan faɗa muku yadda malaminmu ya ci gawata a ofisinsa. To kafin ku fara kar ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana liking, sannan ku sharewa masoyin ku domin su wasu ci. To kawata ce ta zo da same ta bani labari kam tambayoyin ba ta ce mun ga abin da ke faruwa. To abin da ta faɗa min shi ne take bani labarin yadda wani malamin ya ci ta a ofis. To shi wannan malamin mu ya zo ya koyar da mu a aji. Da ya koyar da mu a aji sai ce ya sami iya kalle ta sai ke cewa nisa baya ganin ta aji saboda yana ganin kowa na zuwa amma baya ganin ta. Hadi sai ta ce ai ta ɗan yi tafiya ne. Tafiya kuma cika jikina ta ce ta je biki. Ta je biki sai ce to halalle ta wata sami shi a ofis in ba gaba za ta iya samun matsala saboda akwai asamin aka yi wanda ita ba ta nan. Ta ce to shi kenan. Bayan ya gama aji ya fita ya tafi ofis ya zauna yana sauraron zuwanta. Yana sauraron zuwanta. Can ya ka ta shigo ofisinsa. Da ta shigo ofisinsa saboda ofisinsa ofis ne wanda ba kowa bane ke shiga wannan ofisin zuwa kai tsaye har sai an zo an kwakwasa kuma ya ce maka shigo kafin ka shigo in ka kwakwasa ka ji bai wannan ba a ce ka shigo ba to mutum ba shigowa sai dai sai hawa te. Da ta shigo ta same shi a wannan ofisin sai ta ce ta ƙara gaishe shi malam na wuni lafiya. Malam ganin nan ka ce yanzu kana nema na. Shi ce akwai kujera a gaban teburinsa shi ce samu waje ki zauna. Ta zauna sai ce mata me yasa na san kada yi ta ce kin yi tafiya kawai ba ta sun zuwa ne. Ta ce a ta gaske ne malam ta je biki wata yar uwansu a wani gari. Sai ce wata to san da dawowa ya bikin lafiya kalau. Sai ce kin san akwai test da aka yi ba da asamin da na bayar kuma na san baki ba. Ta ce ba ta yi ba. Ya ce kuma kin san in baki samu maki a cikinsu ba ko da kin yi rubuta jaraba zai iya ki tsallake wannan kwasu. Ta ce mishi ta san zai iya ba ta damuwa. Sai ce to abin da nake so da ke shi ne sai ya tashi yana tashi sai ya je daidai wannan kofa sai akwai ki ta jikin kofa din ta cikin ofisin sai ya kulle ofisin. Da ya kulle ofisin sai ya dawo sai ta bayan da sai wata abin da nake so da ke ba abin tashin hankali ba ne kawai kina firi ne idan na kalle ki kan daɗin ma kina ɗaga ma hankali ina ƙoƙarin jurewa ne saboda ko da na zo ina koyarwa aji in samu in daure in gama koyarwa kar hakan ya ɗaga ma hankali. Sai da ce to malam ina jin kama da sai to abin da nake so nake shi ne ki bani haɗin kai ko da na ɗan minti 5 ne ni kuma ba test ba har jarabawa ma ko da baki rubuta ba zan tsallakar da ke. To malam wani abu ne haka da yake nema. Sai ce yana nema ta bashi kansa ta bashi kansa. Ta ce ya ce mata yana nema ta bashi kanta. Sai zuciyar ta ya faɗi. So ita kuma tana ganin cewa idan har ba ta bashi wannan daman ba na farko zai kada ita in ta yi wasa ma ya ta kada ita a sauran abubuwan ma. Ta yi bata da zaɓe kuma sannan ita ma mace ne wanda ta kasance tana da sha'awa kuma sannan turin ta tsaye mace ne ga murmura ga duwawu sannan ga ta fara. Samin ce sai ta ce malam amma idan wani ya zo sabon fara ce mata ba wanda zai shigo ofisin kina gani na kulle kofa na sa su kata ba wanda zai shigo sami na ofis ya sami ma ofisin. Ki da abin da nake so da ke
ki kwatanta hankalin ki karki daga hankalin ki. Sai to shi kenan. Tana ta cika a hannunta ta ajiye jakanta akan teburin sannan. To malam ya zo shi ta baya ya ringa shafa ta. Yana shafa ta. Abin da ya fi daga masa hankali a jikinta nonuwanta zaɓen fa sai ya kama nonuwanta. Saboda ta sa hijabi ne. Ya fara shafa nonuwanta kan hijabin ne ya fara shafa nonuwanta. Yana shafa nonuwanta yana jin su manya-manyan nonuwa masu laushi. Yana shafa su. Sai ya juyo sai sa mata ya fara kisan bakinta. Ya dinga sha mata baki yana sha mata baki yana sha mata baki. Suna shan bakin juna. Ita ma hankalin ta tashi. Kawai ta ga burin shi ya tashi saboda shi malamin ya sa kananan kaya ne. Ya sa kananan kaya ne sai ta ga burin shi ya tashi. Ya kumbura daga burin shi kato. Ya kumbura a cikin wandonsa. Ta kai hannu kan buransa. Tana shi shafawa a cikin wandon nasa. Tana shafawa a cikin wandon nasa. Kawai sai ta tashi. Tana tashi sai ta kama kanshi tana ta sumbatansa shi ma tana ta sumbatansa. Tana ta sumbatansa da sumbatansa. Shi ma na ta sumbatanta. Tana ta jagula mata nonuwa. Sai ta cire mishi ta ja mishi riga. Ta cire mishi shi ma ya cire mata hijabin nata nan. Sannan dogon riga ne a jikinta. Ya zubge mata bayanta. Ya cire mata hijabin. Sannan ya cire mata rigar nata nan. Da ya cire mata rigar. Kawai sai ya daga hijab. Sai bude ya sai fan. Saboda dogon riga ne. Daga ita ya bude ya sai fan. Kawai sai ya cire mata buresiya. Ya ga nonuwanta a tsaye cak manya. Ya ci gaba suka ba shi sha'awa ya ci gaba da shan su yana shan su. Yana mulmula su yana shan su. Ita kuma a lokacin da yake shan su ita kuma tana kokarin sa hannunta tana cire masa maballin wandonsa. Ta zuge mishi zirin wandonsa. Tana zuge zirin wandon shi. Ce yana da gajeren wando ta zai mu gajeren wandon nasa. Buran sarewanta ta ganta a miƙe ta tashi gajiya da ko ta zugunna ta fara sha masa kura. Tana sha masa kura. Ya ringa jin daɗi yana jin daɗi. Ta sha masa kura. Sannan sai ta taso sai ta wuta yana tuguta. Sai ya kan teburin akwai kwamfuta. Sannan akwai musu yan littattafai da abubuwa. Gaggawa ya masar da su ya ɗaura su akan kujera. Ya ɗaura ta akan wannan teburin. Da kowane buran ya sannan. So kamata a cikin. Da ya so kamata buran na ne. Na tanda ya fara cinta tana kawata na kwanci akan wannan teburin. Yana mata kwasu a hankali yana mata kwasu a hankali. Yin nisa mata sai dinga nisa mata. Kai a takaice tana faɗa mu. Malamin na wannan ya iya ci sosai. Na ci ta sosai ta jima. Tunda ba shi ne karo na farko da aka taɓa cinta ba. Amma ta jima ba ta ji mutum da ya ci ta. Ci sosai irin wannan cin ba. Ya ci ta. Sannan suka canza style. Ta zo ta yi dogi style. Ta dafa hannunta akan teburin nan. Ta ba shi ruwa wuta baya. Ya kada zira buransa. Ya kada su kawai yana cinta yana shafa mata nonuwa. Yana cinta yana shafa mata nonuwa. Yana cinta yana shafa mata nonuwa. Ya ci ta sosai a ofisin nan. Ya ci ta sosai. Kun ji yadda labarin yake. Kar ku manta danna mana subscribe. Ku danna mana like. Sannan ku share wa masoyan ku domin su.